Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri inda za mu ci gaba da rayuwar Khalid ibn Walid. Za mu ga lokacin yakunan ridda wanda aka yi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin Sayyidina Abubakar. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin kabilun Larabawa sun bar addinin musulunci, suka ce ba za su biya zakka ba, wasu kuma har suka yi ikrarin annabta. Aka samu rarrabuwa a cikin Larabawa. Sayyidina Abubakar bai yarda da hakan ba samsam, ya tada runduna ya ce sai ya yaƙe su, inda ya sanya Khalid ya zama shine babban jagorar wannan runduna. Khalid ya tafi cikin sauri da kuma dabarbaru na yaƙi iri-iri. Farko ya fara yin arewa wurin mutanen Zulaiha daga ciki kabilan Asad daga Tafan. A yaƙin Buzaka da aka yi, duk da rundunar Khalid an fi su yawa, amma cikin dabarbaru kamar wasu lokutan ba su tafiya sai cikin dare don kar a gane su. Haka suka musu bazata suka ci galaba a kansu. Wannan taswira ce da ke nuna sansanin kabilu da suka yi ridda da kuma yakunkunan da Khalid ibn Walid ya. Babban kalubalen da Khalid ya samu shine akan Musailama, wanda ake cewa Musailama makaryaci, wato Musailamatul Kadhdhab, wanda shi ma ya yi ikrarin annabta a Yamama, wanda yana da mabiya sosai. A yakin da aka yi na Yamama, mutanen Musailama sun shirya kwarai da gaske, amma Khalid cikin dabara irin tashi ya raba mutanensa kashi daban-daban, suka kewaye su. An yi gumurzu sosai har Allah ya bawa musulmai nasara, duk da an kashe mutane da yawa, ciki har da mahaddatan Alkur'ani da yawa. Da irin wannan yakunkunan ne Khalid ya rushe duk wata sansani na 'yan tawaye ga addini a ƙasa da shekara ɗaya, wanda a hakan ya haɗa kan jazirar Larabawa gaba ɗayanta, sai kuma aka fara shirin fuskantar ƙasashen waje. A wannan watan na Ramadan, yayin da muke yaƙi da zuciyarmu akan abun duniya da kuma abubuwan da suke ɗauke mana hankali daga ibada, mutuna Khalid a yaƙin ridda, inda ya yaƙi domin tsaye da gaskiya da kuma haɗa kan al'umma cikin taimakon Allah. Allah ya yarda da shi, ya ba mu ƙarfin imani. A shiri na gaba za mu ga yadda Khalid ya ci nasara akan manyan dauloli. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.